masu gidan rana. In ka rasa wahala ta zo, in ka samu fitina ta zo. To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shiri na musamman da hukumar tattara kudaden haraji ta jihar Jigawa bisa kulawar Primary Initiative Tax Justice da daukar nauyin Christian Aid da suka dauki nauyin kawo muku. Kuma wannan shiri ya saba zuwar muku a kowane mako, wato ranar Talata da karfe 3:30 na yamma. Hakanan masu sauraro, wannan shiri yana ƙarƙashin jagorancin Muhammad Aminu Umar Shuwaju, wanda ni Saratu Muhammad Kiyawa zan gabatar. To maudu'inmu na yau da za mu ɗauka shine rabe-raben tattara, wato rabe-raben harajin kan hanya da yadda ake biya. Idan masu sauraro suna tare da mu a makon da ya gabata, mun tattauna akan yadda ake biyan haraji ta hanyar intanet, wato ta yadda masu sauraro suka ji manhajojin da ake bi ake kuma biya. Muna tare da shugaban hukumar tattara kudaden haraji ta jihar Jigawa, Alhaji Nasir Sabo Idris FCA, kuma mai girma Bauren Dutse, wato Galadiman Bauren Dutse. Masu sauraro a yi min afuwa, Galadiman Bauren Dutse, to muna maka barka da zuwa. Barkan ki dai. To ranka ya dade, yadda kamar yadda maudu'in ya muka bayyana masu sauraro, yaya ake ta wace hanya ake bi, ko kuma mu ce yaya kashi-kashin yadda ake biyan haraji, yadda ake biyan harajin kan hanya, masu sauraro za su so su sani. So alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda gabatar, suna na Malam Nasir Sabo Idris, shugaban hukumar tattara kudaden shiga na jihar Jigawa. Kamar yadda mai tambaya ta tambaya, wato shi kudin haraji na kan hanya wato abu ne wanda ya kasu kashi-kashi, kuma kamar yadda muka yi bayani a baya a wancan karan da muka aiwatar da wannan shiri, akwai hanyoyi da yawa da ake cajan mutane haraji a kan hanya. Ita kanta namba da ake siyarwa ta number plate, nambar mota da ake siyarwa da ta mashin, to gabaki ɗayansu da wannan ta mashin mai kafa uku, gabaki ɗayansu haraji ne na kan hanya ake caja. Amma ta hanyar sayan ma da wani abu da za ka makala, wanda doka ne ta nada ka makala wannan abin a cikin abin hawanka. Sannan bayan nan kuma akwai stika da ake sayarwa. Ita wannan stika ita ma ana sai da ita ne, direbobi suna siya shekara da shekara, wanda ana yi amfani da ita in shekara ta kare a sake sabuntawa. Shi kansa kuma akwai lasisi na abin hawa, shi kansa wanda shi zai baka damar ka tuka abin hawan kai yawo, wanda shi ma wani nau'i ne na haraji na kan hanya. Sannan kuma akwai wato wasu takardu da muke sa da ake kira security documents, waɗanda wasu daga cikinsu kamar irin da ka ɗauki passenger manifest. Shi passenger manifest ana sayar da shi ne saboda a samu wato gwamnati ta shigo ciki. So idan direbobi za su dauki fasinjoji, akan cike shi a dauki sunan bayanai na shi fasinja, sunansa da lambar wayarsa da lambar wayar wani wakilinsa. Yawwa, in case wani abu ya faru, kaga ana da wannan bayanai a ciki. So akwai kuma da yawa gaskiya rabe-raben wayanda saboda kasancewar akwai shi darakta na road taxes a kusa da ni, na ga ya dace in ba shi dama, saboda shi department ɗinsa ne, ɓangarensa ne, shi ma ya faɗi rabe-raben harajin. In ya so ni daga baya zan ƙara bayani a kan. Kafin mu je ga darakta, akwai kamar security na ji kayi magana a kai, to za mu so mu ji shi wannan kaɗan buɗe mana yaya amfanin wannan harajin na tsaro yake. Wato wannan ai tsaron da nake magana
abin da yasa aka kira su da security documents wato kamar su lasisi na mota an kira su da security document ne saboda ba wai ana nufin wato kin san saboda matakan tsaro da gwamnati ta abin nan ya kamata a ce gwamnati ta tantance ta san waye yake da abin hawa sannan idan yana da abin hawan an ba shi damar ya tuka abin hawan to kin ga wannan duk an tarde shi ne saboda matakan tsaro to wannan takardu shi yasa ake ce musu security documents saboda suna da mahimmanci ta fuskar tsaro shi yasa ake kiransu da wannan suna so aikin ga misali yanzu idan aka yi wa direba rijistar mota aka ba shi namba ya makala namban nan duk Najeriya shi kadai ne yake da wannan namba sabu ko ce duk duniya wato saboda haka kuma zai taimaka idan aka ce abin sa ya bata ko kuma wani abu ya dan shiga zai taimaka a samu a fito da shi idan wani abu ya bata ko kuma an yi amfani da mota an je an yi wani abu da bai kamata ba jami'an tsaro suna nema duk za a ce to za a ba da namban mota a ba da cikiya wani ma za ka ga motarsa ce ta bata duk da irin wannan namban mota da sauran security document ake bi ake ganowa wayannan to wayannan abubuwa ne da suke da amfani ba wai kawai ga gwamnati ba ta karbi kuɗi a'a yana da amfani a karan kansa shi wanda ya siya ya makala din shi ne wannan to masha Allah bari mu je ga shi darakta na biyan haraji na kan hanya mai wato Hamisu Adamu za mu so mu ji yaya ake wanne hanyoyi masu sauki ake bi ake karbar harajin kan hanya. To jama'a assalamu alaikum. Alaikum assalam. Wato shi idan ana magana akan harajin kan hanya shi harajin kan hanya abubuwa ne duk da mai girma chairman ya riga da ya bayani akan wasu. To harajin kan hanya abubuwa ne da suke da faɗi kuma hanyoyin da ake bi a karbi kudadensu an sauƙaƙa al'umma domin an kai abun kusa da su haka so yanzu misali idan kika dau kamar harkar wannan plate number na fara da ita muna da ofisoshi akalla guda 11 a Jigawa wannan ofisoshi guda 11 da muke da su duk inda mutum ya je a kodon da lokaci muna da ma'aikata a gurin to masu sauraro za su so su ji kaman da ina ne kuke da wannan ofisoshi a fadin jihar Jigawa misali in ga anan dutse muna da zonal office muna da shi a birnin Kudu muna da shi a Gwaram muna da shi a Jahun muna da shi a muna da shi a Jahun muna da shi a Malamuri muna da shi a Hadeja muna da shi a Birnuwa muna da shi a Gumel muna da shi a Babura muna da shi a Kazaure so idan kika yi la'akari da waɗannan wuraren da muke da su an sauƙaƙa mutane ba kuma iya plate number ake amfani da su a wannan wuraren ba aka zalika idan mutum yana buƙatar canjin takardu to duk wannan ofisoshi da na lissafa guda 11 suna aiki a kowane da lokaci akwai ma'aikatan mu a gurin da waɗannan an yi su ne don a sauƙaƙa al'umma wajen biyan haraji na'am idan kika zo kuma harkar driver's license shi kansa driver's license ba wa lasisin tuke ba iya dutse ake yi da shi ba da can kafin yanzu idan kika zo iya dutse ake da shi to daga baya sai aka kirkiri akwai a Hadeja idan kin je na Hadeja ko da lokaci na Hadeja yana aiki likewise muna da shi a Kazaure to na akwai a Gumel ma muna sare ko da lokaci insha Allah in muka shiga sabuwar shekara Allah da zai ci gaba da fara aiki shi wannan department ba kuma iya waɗannan abubuwan ba kamar yadda mai girma ce mai magana akan wannan passenger manifest da ake da shi wannan passenger manifest an kirkiro shi ne tun shekaru da suka wuce masu ɗan nisa an yi shi ne shi ma for security reason saboda da mutum zai tafiya ya hau mota ya tafi guri mai nisa idan matsala ta faru kawai ya tafi kenan har abada ba wani labari to sakamakon wannan ita board ta tsaya ta yi tunani ta gato wanda abu za a yi shi a kirkiro shi don a taimaka al'umma to sai aka kirkiro wannan passenger manifest idan mutum ya zo tasha
stika za a dau duk wani information nasa, za a dau direba za a bashi original copy ya tafi da shi, ita kuma office na NURTW suna ko da abu ne ya faru daga mutum ya je tasha ana zuwa ga record an aji ba fata ake ba. So idan kin zo kuma akwai abin da ya shafi harkar stika da stika ita wannan stika duk da kusan zuwa yanzu ba mu fara sai da ita ba a wannan shekara, amma muna tabbatarwa mutane cikin yadda ubangiji insha Allah daga yau zuwa gobe in Allah da za a ga stika ba akan hanya an fara sai da ita. To masha Allah, muna godiya kwarai da gaske darakta na wato tattara kudade na kan hanya wato Alhaji Hamisu Adamu. Masu sauraro muna tsakiya da gabatar da shirin, an ce mai abu ya zo mai abu da abinsa. Ga Muhammad Aminu Umar Shuwajo zan barku da shi. Irin bayanai da kuma su ciyaman musamman ma shi rabe-raben wani haraji na kan hanya kenan. So wani abu da ji hankali na shine wata gaba da shi darakta ya magana, musamman batun stika din da ake magana. Kusan kaji wasu guraren za ka ga yana daga cikin manyan abubuwa ko kuma da ake matsawa bayan an bujiro da shi. A nan Jigawa idan mun kalli yadda zirga-zirgar mu take ko sufar mu yake, kamar wani irin la'akari kuka yi da yanayin masu amfani da kan hanya a matsayin sufuri da kuma samar da ita wannan stika, musamman motocin haya da kuma adadi da saboda makamantansu. Ita wannan stika kusan in ce wasu jihohin sun riga mu farawa gaskiya, to kuma a hankali kuma ta ƙara so Jigawa, kuma kamar yadda na gaya maka akwai bangare na wayar da kai da muka kirkiro wanda har yanzu wasu suna wato korafi akan ana matsawa akan magana ta stika, wanda kuma muna kokarin wayar musu da kai cewa ita wannan stika ba wai anan kawai ake yi ba, kuma akwai wani abu da yake a kan stika. Ita stika ba wai sai lalle jihar ka ita ce wai za ta ba da stika ba. Yanzu idan direban ka dan Jigawa wanda yake aiki a Jigawa ya fita ya je wata jihar ya sai stika, to fa in ya zo Jigawa kaga ta wata jihar fa ba fa sai ka ce dole ya sai taka ba. To in na saya a Kano misali, in na zo Jigawa ba sai na siya, ba sai ya siya ba, kuma na siya a nan na je can ba sai ka siya ba. To kaga kenan wato kai kanka ma'aikacin tattara kudaden shiga farautar wannan sayar da stika farautar ta ake, ma'ana rige-rige ake yi idan wata jiha ta riga ka siyarwa kaga ta shiga gaban ka kenan. To shi isa ake ce mata single road star sticker, wato guda ɗaya ce. Idan mutum ya siya a nan ba sai ya siya a ko ina ba, to kaga ya danganta. To amma muna kokarin wayewar da mutanen mu kai tunda cewa idan mutum dan Jigawa ne ya siya a Jigawa ya taimaka wa jiharsa domin ya kara wa jiharsa kudaden shiga. Farashi ba wata kilka na can ya fi nan sauki ko nan ya fi na can. Yawwa, to kuma wani abu da yake faruwa kaga jiya nan Kano suka fara siyar da tasu sabuwa, amma wasu har yanzu ba siya ba, suna tambaya ina tamu yaushe za ta fito, wanda kusan in ce tamu yau kusan in ce tamu kafin mu baro mu shigo nan muka gama yanke shawara a fitar da ita yau din nan zuwa gobe da safe. To wasu suna jiran tamu ne saboda dan saukin farashin ta, ka san mutum baya raina sauki, wani koda su bambancin naira 100 ne, yanzu da abubuwan suka ƙara tsauri. So har yanzu ana ta jiran ta Jigawa saboda sauki da take da ita, kuma har yanzu ita kanta lambar mota da lambar mashin da lambar mashin mai kafa uku gaba ɗaya idan ka duba za ka ga ta Jigawa ta fi sauki a wannan bangare namu na arewaci Najeriya. To saboda haka muna kokarin wayewa da mutane kai su amfani da wannan dama su siya wayannan lambobi su makala. Sannan kuma akwai wani abu da yake faruwa a yanzu haka, muna cikin wani yanayi na abun nan da rudani da su mutanen Federal Road Safety Corps, wato jami'an kiyaye hanya ba, wato road safety. To muna magana da su akan cewa ya kamata su tsaya, saboda suna so su
ƙara farashi ne na lambobi wanda kuma su suke wato producing wannan su suke samar da ita a kayan aikin da ake samar da shigo da shi suke da kasashen waje a karkashin gwamnatin tarayya wanda kuma a yanzu maganar da nake maka duka Najeriya karfan da ake yin lambar mashin ya kare kuma ba su shigo da shi ba kuma suna kokarin su ninka farashin ita kunsan suke kamar yadda yan kasuwa saura suke yawa sai ya zama kowa yana su maganar da suke yi tunda abubuwa suka hawa ba a su ba su canja farashin na yin namba ba to mu ne muka dakatar da su musamman ma ni din nan ni na tashi a Abuja a mitin namu na kungiya ta Joint Tax Board na yi magana cewa bai dace a fito a ƙara kuɗin haraji ba a ba da wani kamar notice ba wasu masu biya ba saboda haka a tax policy ya bayar cewa idan za ka ƙara kuɗi ka tabbatar cewa ka ba wa mutum notice da zai shirya to saboda haka saboda haka shi ne suka yi la'akari da wannan suka dakatar da ƙara so muna jawo hankalin mutane su yi kokari wanda bai sai nan abin hawa bai siya ya daura saboda za ta ƙara yin tsada suna kokarin ƙara ninka kuɗinta to kaga wanda ya amfani da wannan dama ya siya da wuri kaga an ƙara kuɗinta ya huta to wannan shine abin da yake to misalarin kada manta shirin daga hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa ke zo muku kai tsaye daga Freedom Radio muryar jama'a shiri ne kuma da ke zuwa a duk sati wadda kungiyar nan ta Christian Aid ke daukar nauyin kawo muku shi a duk sati sai kuma tsarawa da gudanarwar wato Jigawa State ko kuma in ce tax governance tax justice and governance da kuma prime initiative duka su suke tsara ko in ce suke kula da wannan shiri da kuma tsara aiwatar da shi haɗin gwiwa da hukumar kula da tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa kuma muna tare da shugaban ita wannan hukuma ne Alhaji Nasiru Sabo Idris FCA wanda shine kuma galadiman Baura Dutse shugaban ita wannan hukuma sannan kuma muna tare da daraktan tattara kudaden shiga na kan hanya wato Malam Hamisu Adamu wanda shi ma muna tare da shi kun ji yayi dogon tsokaci bari mu goma gurin darakta ka dan yi tsokaci akan abin da ya shafi rabe-raben harajin kan hanya idan a ce kan hanya kawai a fahimta ta iya mai amfani da hanya kenan abun hawa ko kuma akwai wasu a ba gefe to assalamu alaikum idan an ce harajin kan hanya ya shafi duk abin da yake amfani da inji to ko a tsaye yake a duk abin da aka ce yana amfani da inji ya kasan abu ne da yake kan hanya yake kan tafiya idan abun ka ya lalace ai sai dai amma fatan Allah baka iya kamar haka yawa so idan kamar wannan harkar harajin kan hanya kaga akwai wanda ma bangaren da bai mai amfani da shi ba akwai zaka ga akwai harajin da muke cewa parking permit wannan parking permit ya shafi kamar parking din mota yau amma sai kamfanoni sai motocin kamfani ba ko wanda irin mota ba gama gari irin namu ko na motocin haya ko da akwai motoci waɗanda na kamfani ne zaka kamfani sun dauko kaya sun shigo jiha to idan sun shigo jiha su ma ana cajin su wani abu amma kuna da irin wannan parking me kake ce masa charges ne ko muna da shi kuna da wannan parking muna da shi duka muna da shi idan motar kamfani ta shigo ana cajin ta kuma suna biya yawa kuma kamar shi ita wannan harkar sticker karin bayani da zan yi akan ta shine dan a sauƙaƙa direbobi ko kuma daman direbobi mafi yawancin su suna sani akwai muna haɗin gwiwa da kungiyar NURTW da kuma kungiyar NATO suna zuwa muna ba su kayayyakin mu don a sauƙaƙa al'umma saboda ita wannan hukuma tamu tana abubuwan ta ne ta yadda take sauƙaƙa al'ummata ba tare da al'ummata sun shiga damuwa ba ana ba kungiyar NURTW su kuma suna raba membobin su na aza local government to wannan abin da ake kaga ana sauƙaƙa idan wannan shi wannan kan hanya ma da kaga ana wani enforcement ai sai mai mutum mai taurin kai to idan ba mutum mai taurin kai ba ga abu a tashar ka kana zaune ma ta hannun shugaban ka na NURTW zaka je baka ita nan take
ka biya shi cikin sauki kaga ai ba sai ka je kan hanya ma ana matsa maka ana shi duk ba sai an je nan ba babu shakka. to duka abubuwan an bi su an sauƙaƙa al'umma ba tare da yadda al'umma za su sha wahala. na ma ka san wani zai ce wannan yanayin da ake ciki kuma a ce an bujiro da kaza ga mutane suna fama da wata gilman fetur ne shi kansa abin hawan wata yana ji a jika yana ba mutum mai shi ya sa shi shiga wani yanayi. to wannan abubuwan da ka faɗi ai kaga ita ta samu kuma muke sai da abubuwan akai rage domin duk in ka je ko ka zaga mutum ya tafi ko nan ko Kano ga nan kaga Kano ta fi ko ina kusa insha Allah in ka je duk abin da muke sai da shi a Border Internal Revenue in ka je na Kano kaga tafiyar yar kadan ce to ya ninka ina ma kadan kuwa kaga abubuwan sa sun ninka kudin to mu kuma dukka cikin ikon Allah shi yasa ta hannun mai girma shugaban mu ya sauƙaƙa al'amuran zaga abubuwan ake yin su cikin sauki ko da al'umma suna cikin wani hali zaga ana saida musu wannan abun ba tare da sun sha wahala ba ko wannan hankali RTW din da ake ba za ga mutum ya karbe ta ba shi da kuɗin an bashi wani ma sai sati bai biya ba a hankali ba matsawa sai ka ga ya zo da 500 ba a kansa matsala yawa da 500 da 1000 dan da ya kawo kuɗin ita kamar wata nawa take ne ko shekara guda ne kaga yanzu muna cikin Disamba 2024 to kaga ta 2025 za a bada ita kuma ba za ta kare ba sai baɗi ƙarshen shekara idan Allah ubangiji ya kai mu so za ga abubuwan nan ka duka cikin sauki ko wannan harkar driver's license din ai kaga da nace maka muna da office a Hadeja muna da office a Kazaure na Gumal kuma insha Allah next year zai fara aiki so kaga duk waɗannan abubuwan ana yin su ne dan a sauƙaƙa al'umma kaga kamar driving license da kai magana ma'ana katin shaida da tuki lasisin tuki kenan akan gada ya a ce yayi wahala ko sai ka je guri kaza ko sai ka matakai kaza yanzu an ƙara sauƙaƙa shi kenan an sauƙaƙa shi wannan matakan kaga ai harka ce ta abu ne da yake magana ta kan online idan naka ya kare ma a ran da ya kare a ranar zaka zo a sabunta a baka in kaga ka zo ba a baka ba sai dai matsala ta network wannan kuma harka ta matsalar network ai kaga ta shafi ko da bankuna za ka ga kwanan nan ana yawan samun matsaloli da harkokin network amma in dai ba matsalar network insha Allah ka zo karfe 8 wallahi ka 10 an gama maka an kai insha Allah to ina ga yau wancan satin zace mun su kwane mu kada shirin nan yau kuma ina ga an taba abin da ya shafi yan uwana su tuka a daidai da sahu kuma da su ne a wannan sticker a hadu suna su ba ya to sai me amma dai su suna siyan namba su kuma ya kamata a ce suna sabunta lasisin su to na tuki na tuki ba na tuki na ba akwai lasisin abun hawa wanda shi kansa abun hawan ai sai doka ta yarje maka hau titin haka shi sai ke cewa da akwai vehicle license da kuma driver's license abun biyu ne yawa wannan kai shaida cewa kai ka iya tuki an sahale maka cewa kai tuki ka kware ka isa kai tuki shi kuma wannan abun hawan ne kansa ake bashi lasisi cewa a tuka shi an yadda shi ne shi kansu masu keke mai kafa mashin mai kafa uku su ma kamata a ce suna sabuntawa abu biyu ne nauyi a kansu banda wato wannan haraji da suke bayarwa na yau da gobe wanda ake kira informal tax da gobe da suke bayarwa so akwai kuma sabunta shi kansa abin hawan a sabunta masa lasisi sannan idan sabo ne a siya masa lamba a makala masa sarata kinji wannan adai da sauran yake ai za mu garzaya a sake fasa lafiya inda yanzu mun zo karshen shekara lokaci ne da za a sabunta ni ma haka nake gaya wa matata tana adai da sau'i ba mai kafa uku nasu ne ku dinga sabunta ba sani ba sa kuwa ba sani ba sa 0706306659 yan wani direbobi na sayin suna tare da mu ko a mota ko wata ginin zana tasha ana jin mu kusan yau ka cokan maka iya cewa shirin ko darakta gaskiya ne kamar ma da su muke magana directly ma na yawa to muna tsammanin kiran su da dare Allah 0706306659 shine layin da za a same mu don yin tambaya a rubuce ko kuma a kira mu kai tsaye. Muna tare da shugaban hukumar tattara kudaden shiga na jihar Jigawa Alhaji Nasiru Sabo Idris FCA Galadiman Bauran Dutse da kuma darakta mai kula da harkokin karbar harajin hanya
Malam Hamisu Adamu. Kusan yau hukumar tattara kudaden shiga gaba ɗaya tana freedom. Gaskiya ga yau daraktoci da shugabannin darakta na Malam Haruna shine darakta na bangaren wato assessment ga kuma darakta collection. Ka gani in an yi assessment sai kuma wani collection darakta na bangaren bincike. Na'am, to kaga shi ya karba shi ma ga mai duba ba daraktan kudi da mulki shikenan admin and finance. Kaga ga kuma mai girma yace ga yace shi wanda su ne suke kaiwa da komowa ya tattara kudaden bisa wannan kungiya ta Prime Initiative ga kuma mai girma account. Kuma wani abu da nake so na jawo hankali wannan haraji na kan hanya da ake da kan hanya ba fa wai waɗannan yara da gansu a kan hanya ba wai kuɗi fa aka tura su karɓa kuɗin harajin ba a'a an tura su ne su abinda muke cewa enforcement wasu su tantance cewa waye ya sai waɗannan kaya da muke sayarwa waye kuma bai siya ba idan direba ya zo wucewa aka tsaye da shi za a tambaye shi waɗannan abubuwa ne ka saya ka sabunta lasisin ka na mota a duba ka abin nan ka sai stika idan bai siya ba su siyar masa idan kuma babu ita a hannunsu ko ba a kawo ba suna iya yin yarjejeniya su ba shi receipt na gwamnati su ce ya biya kudin ta in zai dawo ko a bashi ko a kawo masa ya faɗi inda za a bashi a kawo masa in ma yan kungiyar za a ba su bashi amma dai ba wai haka kawai ya bada kuɗi ba to wannan muna yi ne don a wayewa da mutane kai cewa idan ka riga ka sai wannan kayan ka huta babu wanda zai tare ka a kan hanya ya ce ka bashi wani abu sannan kuma kamar yadda darakta yake magana cewa abu wanda yake da inji akwai wani bayani da muka wanta ba mi ba rabe-raben haraji na kan hanya akwai wanda ita kanta gwamnatin kananan komi suke karba kamar idan ka ɗauki wilbaro da shi keke kaga shi ma abu ne na kan hanya amma kuma ba shi da inji to shi yawa shi ne dokar ta ce ita dokar ta ce wanda yake yana da inji ake tuka shi to gwamnatin jiha ita za ta karba wanda kuma yake kaman ba shi da inji kaman wilbaro da keke su gwamnatin kananan gwamnati su ne za su karbi wannan to kaji wannan rabe-rabe saboda mutane su gane duk wannan idan suka fita mutanen mu yaran mu masu wayar da kai din nan wato JIT su fita da ranar Laraba suna kokarin wayewa da mutane kai a tantance a cewa wannan haraji shine na gwamnatin jiha wannan shine na gwamnatin karamar hukuma. A lokutan da dama akan ce wai ana samun cin karo da juna ko kuma a kasa gane wannan aikin wannan aiki yake wannan kuma wannan aiki yake. To ai shi yasa idan ka kula jawahi da dama a Najeriya akwai abin da suke cewa harmonization wato a tattara hankali guri guda ita gwamnatin jiha sai a zaɓi wasu manya-manyan haraji sai a haɗe su sai a dinga karɓa tare gwamnatin jiha da ita karɓar hukuma idan aka karɓa abin da aka tattara sai ita gwamnatin jiha ta tura wa ƙananan hukuma nasu kasar ta riƙe na ta kasa to wannan yana sauƙaƙawa kwarai da gaske shi kansa mai biyan kuɗaɗen haraji zai kasance ba a raba masa hankali ba to wannan yana taimaka kwarai kuma wannan shine wato yake tashi ma a duniya abinda ake cewa simplified tax regime wato ake cewa consolidated assessment wannan sabuwar doka ta haraji wacce shugaban kasa ya kai a wato ya kai ta zauren majalisa da ake ta tada jijiyar wuya tana kokarin wato rage yawan haraji da za a caja daga kusan guda 64 da ake caja tsakanin gwamnatin tarayya jihar da karamar hukuma ana caja haraji sun kai guda 64 wannan doka ta rage tsada da su guda 8 kawai wanda ƙananan hukumomi suke caja an dunkule su guri guda an kira su da suna harmonized tax levy ka gane ko abinda ake cewa personal income tax capital gains tax company income tax dokokin su haraji ne kala guda 11 dokokin su an ruguje su an dunkule su guri guda sun koma wata doka da ake cewa income tax act ita wannan income tax act ita kadai ce
ita gwamnatin tarayya za ta karɓi income tax, ita ma gwamnatin jiha maimakon personal income da take karɓa za su bi wannan doka ta income tax. Wato zai kasance daga cikin haraji da gwamnatin jiha take karɓa guda 25 a yanzu, zai kasance bai fi guda 3 ba ko 4 ne za su kasance suna da an dunkule sauran an yi cire su ne kawai, sauran duka an cire su domin a sauƙaƙawa su talakawa. To amma kuma daga bangaren wato akwai wani abubuwan da muke cewa subnational, gwamnatin abin nan kasa da ita gwamnatin tarayya, kamar jihohi da gwamnatin ƙananan hukumomi. To su waɗannan kuma suna ganin cewa zai kansar kudaden shigar su, yawan abin da yake shigo musu, saboda an rage yawan namba na harajin da suke karba. Ka gane? To wannan shine ɗaya daga cikin dalilan ta da jijiyar wuya. Banda kuma yanayin kasan kuɗi na VAT, wanda shi kuma wannan idan za mu yi magana awa da kayayyaki kenan ta yi wani kaɗan a za mu zo kan wannan batu sannan a hankali insha Allah. Zan ƙara mai mace lambar nan 07063066579 sako a rubuce ko kira kai tsaye 08063066579 zan bai minta 08063066579. Muna magana akan harajin kan hanya, musamman mun ba da karfi kan abin da ya shafi sitika da wani abu da yake da alaka da haka, banda flashing mun bayar number da kuma plate number da plate number da sauran. Yi zancen plate number din nan akwai wanda zaka ga shi kuma wani kawai zai je rubuta masa sunansa za a yi, misali a ce Shuwajawan, shi wannan shi ma yana can wani misali kenan Shuwajatu har dai adadin wanda ita ce ake cewa fancy. Wato wani abu ne wani na shauki kai kanka kake so ya sa ka shauki kuma ya bambance ka da sauran mutane haka. To wannan za ka ga kudin ta ma ya fi yawa, ya ninka wancan wajen sau uku ma. Sau uku ne ya ninka ko? Sau wajen hudu ne. Ya ninka sau hudu. To me sirrin? Saboda wannan yana nuna cewa duk wanda ya yi wannan ya isa. Saboda kuma shi dama ita da haraji an fi so a shi wanda ya isa ya biya da yawa. Haka ne. Wanda kuma bai isa bai biya daidai da shi. An fara kiran mu. Assalamu alaikum. To masu flashin da kenan 07063066579 shine lambar da za a kira mu don yin tambaya cikin wannan shiri na daga hukumar tattara kudaden shiga. 07063066579 kira muke so banda flashin, sai dai ko rubutaccen sako shi ma wannan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Babban direba ne? Barka ku da shi daga za a kafa ma nake wallahi. Masha Allah. Ban direba muna jin ka, dama da ku muke magana. An wallahi lafiya aiki ina muku fatan alkhairi. Na mai tambayar ka. Yawa ni tambaya ta yanzu misali wannan speaker da ake da yanzu daga wannan watan ta kare. To ina da wannan tutuwan kifo daga yanzu in na siyo to na ta kare ko kuma shi ya je karshen wata tun ne za farkon sa miki shine tambaya ta da fatan za ku tashi lafiya. Yanzu yana da to muna godiya. Yanzu yana da stikersa ta wannan shekarar da za ta kare. Mukaddara ya saya yau sabuwa ta shekarar bari zai iya kwance ko cire waccan ya ajiye ta ya ci gaba da amfani da ta wadda badin bata zo ba. Ko sai karshen wata. Ko sai dole a yi wannan watan na Disamba. Wa alaikum salam. Ita duk abin da ba wai iya sticker bane zaka ga suna tafiya ne kamar vehicle license. Yanzu zaka na ganin sa kan ce an ma rubuta a wata. To ita sticker tunda ta shekara ce da zara yau an ce Disamba ta kama. To a ka'ida kawai ta ma kare. Ya kamata a ce kana da ta shekara. Dan ba a ganka da 2024 ba an gan ta 2025 dama haka. Dama haka ake so. Ai a ka'ida dama haka ma aikin yake. Saboda abin da yasa ma kaga ake irin wannan saboda yanzu misali kamfanonuwa. Kaga ita sticker akwai kamfanonuwa wanda nan da kwana kadan zaga sun fara tafiya hutun shekara. To a ka'ida kafin wannan hutun shekara zaga kowanne kamfani ma ya tanadi sticker sa ta badi. Saboda shi kamfani baya son yadda ana dawa shekara da ma an shirya. Wa alaikum salam, barka dai da muke magana. Da kuna magana da Harisu a Tamboro dan birnin Kudu. Direba ne? A kawai tela ne mai din. A babban tela. To me tambayar ka tela? Yawa, ni tambaya ta Allah so nake yanzu wannan haraji
zai amfanar wa talaka kawai me kenan mu anan za ki ga. To wai ta yaya mutum zai gane amfanin biyan haraji a jihar Jigawa? Musa cewa mun kai naka amsa. To amfanin biyan haraji malam Tela, amfanin biyan haraji yana da yawa. Saboda kaga duk waɗannan ayyuka da ake maka na tituna da sauransu da kuma taki da ake rabawa da kuma abubuwa na alheri duk da gwamnati take yi ai da kuɗin harajin take yi. Dan idan babu wannan kuɗin shiga da kake gani gwamnati ma ba za ta iya maka komai ba. Hatta tsaro da ake baka kai a matsayin ka na yawa na dan kasa dai yana cikin haraji wanda kuma idan ka duba ko da can baya a lokacin kafin zuwan turawa akwai haraji ne gangani da ake caga yawa to duka dai wannan haraji masu mulki sukan caga ne saboda gudanarwa tafikar da harkar mulki da kuma tsaro da ake baka wato ko jizya da ake faɗa nan da ake haraji da wanda suke na aminci wanda ba yawa ba haɗa ake ba akwai aminci to kaga wa'annan zaka ga su kansu don su kasance cikin aminci su kasance an ba su tsaro kamar sauran al'umma to saboda haka idan kuka dage kuka zama masu kishi kuna biyan haraji za ku ga gwamnati na ƙara muku ayyuka na alheri kuma yanzu Najeriya ta tana cikin wani hali yanayin yadda kudaden da suke zuwa daga ita gwamnatin tarayya raguwa suke ana ta tada jijiyar wuya a kai kamar anon shi a yin anon shi. Assalamu alaikum warahmatullah. Hello. Wa alaikum warahmatullah. Kadan daga murya ka direba ne? Ba direba bane tambaya zai yi. To mu je tambayar ka. A takaice dai gwamnati da kudaden mu take mana aiki. Shine tambayar ka. Shine tambaya ta. To mu kaji. To me yake nufi shi? Ai ka ce in aka bada kuɗi in aka biya haraji za a yi wa mutane aiki. Ai kusan hakan da in ka ce gwamna ai ba ji kuɗin aljihun sai ke ɗauko. To ai shine wannan ba ko? To ai shine abin da ake magana. To ai idan ka bada wannan kuɗi ma ai kaga kaman yi wa kai ne. Ai shi biyan kuɗin haraji yi wa kai ne ai. In kana bayarwa za ka fi ganin aiki a ƙasa saboda kudaden nan da ake karba a gwamnatin tarayya raguwa suke yi nan gaba mamaki a ce to kowace jiha ta je ta dogara da kanta so ba mu san abin da zai faru nan gaba ba shi sa kai kowace jiha tana komawa tana dagewa tana wayar da kai akan mahimmancin biyan kudin shi haraji wanda kusan yanzu ma muna kiransa kudaden shiga saboda a da an ga ce haraji sai ka ga ana kanta shi da wani abu bara kyau 07063060665 shine layin da za a same mu 07063060665 shine layin da za a kira mu don yin tambaya ko tsokaci a kan wannan shiri da muke yi 07063060665 shine layin da ake kira don yin tambaya ko neman ƙarin haske 07063060665 ana kira mu ta wani layin wanda ina gaba haka ya kamata ba. Alhaji Nasiru Samuel Idris in ka ji tambayoyi da musamman wancan to ga wani misalai Allah ya sa direba ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Direba ne? Barka da kokari ya aiki. Direba ne? Ba direba bane ba. To fa to shikenan mu je tambayar ka da direba mun muke so saboda yawa to ni ma tambaya ta akai ina tambaya ne akan wannan yanayin gyaran haraji da ake da gwamnati da zafi. Ba wannan ne zancen namu ba ina ga Alhaji Nasiru Sabo kar watakin dan sharshin da kai akai shi dan dau hankalin mutum kasan shi ne za a zuciyar mutane. Magana muke akan kudaden haraji na kan hanya, magana muke direbobi sticker da plate number da dangogin su akan wannan muke magana. Ina ganin duk wanda zai kira Allah ya fahimci inda muka dosa. Shi ba wannan din zamu ba shi lokaci na musamman. To ga wani ma basalai. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawa direba ne? Direba ne, barkan ku. Yawa muna godiya direba, maraba. Ya aiki ya. Alhamdulillah. Lafiya lau, me tambayar ka? Yawa, tambaya ta shine da Allah su masu wannan aikin na kan hanya. Na masu busa sitika?
yawa masu sai da speaker da Allah ana dan musu magana suna dan hayaniya da direbobi akan hanya har ta kai ta dau ita suke za su buga wa mutum ilas wanda kaga in wannan ta zo aka dan yi hayaniya da mutum in rai ya baci sai su zo su yi fatacciya da Allah ana dan ja musu kunne da Allah suna dan iyayewa to mun gode kwarai da gaske kamar jiya kaga jiya an dan yi hayaniya da su akan hanya dan ni ina da daga a ina ne a hanyar birnin kudu to hanyar birnin kudu ko to daidai ina tsakanin in ka je zaka shiga birnin kudu kafin ka karasa school of nurse din nan to mun gane to mun gode kwarai da gaske wato insha Allah kamar yadda kai tsokaci za mu kirawo su za mu ja kunnansu a kan cewa zubi a hankali su ma kuma direbobi muna sake wayan musu da kai da Allah idan an tsayar da mutum ya tsaya ya saurari abin da za a ce masa kuma ya ba da ansa cikin lumana su ma kuma za mu sake jan kunnansu duk abin da za a yi cikin lumana da fahimtar juna fahimtar juna magana. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kuna magana da Salahuddin Basir da ke garin Kangire. Direba ne? Direba ne. To mu je tambayar ka. Yawwa ni ma dai zan ba da shawara ne game da wannan ma'aikatan naku na kan kwanar Kangire. Gaskiya ba fitina wallahi. To mun gane muna godiya. To waɗannan mutane na kan hanya za mu kirawo su za mu musu bita ta musamman akan yadda za su yi mu'amala da waɗannan direbobi sun da abokan ciniki ne kuma su ma direbobin za mu musu bita ta musamman za ma mu kira su mu haɗa su guri guda ga direbobin ga su ma'aikatan. Assalamu alaikum. Alaikum salam barka da yamma. Yawa da muke magana kuma daga ina? Kana magana da kuma Garba Kandi. Direba ne? Direba insha Allah. Masha Allah, to wajen direba. Ina magana kan yan stika na kan hanya. Yan stika na kan hanya na. Ni ka gani bara. Kani na da mota ta ina da stika. Sakamakon bai san gunda na sata ba. A birnin kudu idan aka sayar min da stika naira du aka ban ita akan kudin gona ba zai sika ba. Ana sayar mana ya ga naira 5,000 amma kudin kan hanyar sai da muke da muka je stika naira 9,000. Muka ba da adabar naira 6,000. Wace wata jami'in suka mutu kudin ka stika. A birnin kudu. Ina ne wanda ba san gunda nake ba a hakan ko a bar stika ba wannan rubutu aka ban a littafi aka ba kanina da yake kije sanya da sabgar take kamar ni ba. Aka ba shi ne ba naira 6,000 a stikar ba nake nan ba ta banda muke ba. Na. Aka rubuta wasu rotation a takarda aka bai ba tare da an bai stika ba. To kuma alhalin ma kana da ita bai san inda take bane. A yaron kira ne ya ga a ina ka stika to ina stika tana karkashin mataki da ke fata ke da zai kai. To ga darakta nan gaba ɗaya na jiha zai maka bayani zuma magana. To assalamu alaikum. Wato karin bayani da zan yi a kan irin wannan matsalolin da suke faruwa akan harkar stika. Kaga sha an samu karin farashi ma a gurin su. Su kasan abin da yasa ai kamar yadda mai ka bayani tun farko. Kan cewa direbobi su kokari suke mallaka sticker nan ga ta nan a wurin NURTW ko da wanda lokaci ga ta nan kuma mutum bai da kuɗi na tabbatar za su bashi dan karamin lokaci wanda zai biya kuɗin nan wanda in bai biya ma wasu sun san hanyoyin da za su bi su karɓi kuɗin su cikin sauki so don haka maganar wai ana ƙara mutum kuɗi kaga idan zai je siye ta cikin sauki babu wani matsala kuma sannan irin wannan fitintunu da suke faruwa muna ba direbobi shawarwari da Allah dan annabi akwai shugabanci na NURTW duk abin da ya faru inda abin aka ce wannan harkar kan hanya ne ta akwai shugabanni duk inda kai tafiya ba ta da nisa zaka je ka samu shugaba a office a local gamma in ka je kai musu complaint su ko muna mu'amala muna tafiya da su hannu ka fada da ka fada yau ko da wanda lokaci ga wani lafiya lau lafiya da wa muke magana hello muna jin ka da wa muke magana sunana Shu'aibu daga birnin Kudu. Direba ne? Direba ne. Masha Allah. Ina da tambayoyi ne. To jero su a gurguje amma. Na farko shi wannan daraktan na ina ne? Na biyu ita wannan sticker da ake yi me amfaninta? Na uku me takaddun da
shi idan ka je gurin BIO ka yi da driving license da komai duk wannan takardun shi ma yana da sticker sannan ita wannan sticker daga ina ta taho me asalinta suwaye in kudin an bayar kudin yake komawa domin a Kano a halin yanzu in aka ga dan sticker ma kama shaki kuma hukuma ta bayar da wannan anti-corruption mu yi magajiri mun gado cewar kan cewar idan an ga dan sticker duk inda yake a faɗa a gaba na an kama su to dan me mu za a zo mana Jigawa a zo mana da takardu waɗanda muke ganin ba halastattu bane kuma mutanen ma idan ka tsaya ka kalle su ba cikakkun mutane bane waɗanda yake mutane ne masu mutunci masu kima yanzu dai tambaya a cikin al'umma mutane ne waɗanda suke idan ka tsaya ka kalle su ba su da amfani a al'umma to yanzu dai tambaya kai ina ga ka tsaya a maka bayani tambayoyinka me asalinta ko amfaninta ina ganin shine tambayoyinka ko sannan shi wannan darakta na ina ne da za mu iya amincewa da shi kan cewar shin da gaske ne ma daraktan shikenan to salamu alaikum shi kamar yadda kake bayani akan cewa amfanin wannan sticker da kuma kuna sayan kayayyaki a hannun BIO shi ita wannan sticker da kake ganin ta a hannun BIO ai ba ma amfani da ita kwata-kwata idan BIO ya tare ka ce maka ka sai sticker irin wannan wacce take da hoton mota ka ce mar ba za ka saya ba idan kuma kana da idan ya matsa maka to ka kawo korafin ka office domin mun ba ma sai da ita kuma ba mu da ita sannan ita kuma magana yanzu a ce za a sai da maka abu ka ce meye muhimmancin sa ai ɗaya daga cikin muhimmancin haraji kana kallo abin da yake faruwa a ƙasar nan dan yanzu idan a ce muna da kamfanonuwa ko manyan wasu abubuwa da muke samu ta harkokin kuɗaɗen shiga ba za ma ka ga ana kai wannan ana ta wannan magana akan wannan part magana ka ce ana kama masu sticker a Kano ba gaskiya bane ko a jiya Kano ta yi lancin din sticker ta kuma ko yanzu in ka je zaka ga suna sai da ita in kuma kana kokonto to ka kawo kuɗi mu kawo maka ita ta kana mu za mu tattaki za mu biya kuɗin mota da kanmu mu je mu siyo mu kawo maka to magana a kama wani mai sai da kaya ita kowace state tana da hurumin yadda take tattara abubuwan harkar ma'aikacin aikinta ba za ka iya cewa a kama maka mutum ba don yana aikinka misali a ce kai ma'aikacin forestry ne ko wani abu na wata karamar hukuma ko wata jiha to kowanne organization yana da tsarin sa saboda haka kowace jiha tana da tsarin yadda za ta samu kudaden tafiyatar da al'amuranta to muna godiya sosai director ba su ce ma lokacin namu ya gure a gaba ta karshe ban san da me za ka rufe ba to muna wayarwa da jama'a musamman ma direbobi kai akan wannan al'amari na stika ita stika doka ce ta tanade ta wanda kuma ta ba ta danka wa jihohi wato ta sahale wa jihohi su sayar da wannan stika ba wai kai tsaye ba ake saidawa ba to ya kamata ka sani yana da muhimmanci kai kanka a matsayinka na ɗan ƙasa ka nemi dokan nan ka karanta ta idan baka iya karanta ba ka nemi wanda ya san doka ya maka bayani wannan bayani kana jin sa ne daga bakin shugabanni na hukumar tattara kudaden shiga na jihar Jigawa wanda kuma kowa ya santa doka ce ta kirkire ta kuma a kowanne mataki na gwamnati akwai hukumar tattara kudade mataki na tarayya akwai mataki na jiha akwai mataki na karamar hukuma akwai wannan bayani da kake ji kana jin shi ne daga bakin jami'ai na tattara kudaden shiga na jihar Jigawa wanda kuma doka ce ta tanada idan baka san dokar ba sai ka nema a yi maka bayani wannan kuma ya taya a kanka a matsayinka na ɗan ƙasa ka san menene wato ake kira right ɗinka da kuma obligations ba. To bari mu je ga darakta a ɗan gurbin da kai ma da za ka rufe. To jama'a karin bayani da ko kuma abin da zan rufe a nan shine shi idan an ce haraji na kan hanyoyi ba wai abu ne da al'umma za su na ganin sa kamar ana takura musu ba mu especially ga direba abinda zaka saye shi a 2000 idan ma ka ki saya a jiga zaka je ka saye shi akan 20,000 ma wallahi a wata jiha so mun sauƙaƙa al'umman mu kuma mun tausaya musu sakamakon gwamnatin mu tana da tausayi tana kula da al'ummarta isa duk abun muka karkare shi aka tantance shi
sai aka sauƙaƙa. Kuma muna da ofisoshi kamar yadda muka lissafa a baya, muna da ofisoshi nan a wadace a ko ina a Jigawa. Idan ma ba ma baka bukatar ka sa akan hanya gashi nan, duk abin da ka je ka sai a ofis ba wanda zai ƙara ce ma sai ka yi shi. Kuma babu abin da zaka ce wai hukumar BIO ma state government yake wa aiki. Akwai takardun da idan ka gan shi an matsa maka wani muka ce ba mu san shi ba, to ka kawo korafi office. Idan ka kawo korafi office mu kuma za mu bukata. So muna godiya sosai da ranta da lokaci da aka samu. Mai sauraro shi yadda shirin ya kaya kenan na wannan sati, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa da karfe 3:30 kamar da aka saba sauraron wannan shiri zuwa karfe 4:30. Kamar da kuka ji mun kasance ne da shugaban hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Jigawa Alhaji Nasiru Sabo Idris FCA da kuma daraktan tattara kudaden shiga na kan hanya Malam Hamisu Adamu darakta. Sannan bayan wannan shiri a duk lokacin da kuka so da dare ko da rana ko da safe akwai 0800 300 687681. Za ku iya kira wannan lambar don ku nemi ƙarin bayani a rubuce ko kuma ku kira ta kai tsaye. Na ce 0800 300 687681 ko kuma 0800 85 40 kuna iya kiran waɗannan lambobin kai tsaye duk lokacin da kuke so ko ku rubutaccen sako. A madadin shi shugaban hukumar wannan hukuma Alhaji Nasiru Sabo Idris FCA, sai kuma daraktan tattara kudaden kan hanya Malam Hamisu Adamu, sai kuma sauran waɗanda suka rufo daga ita wannan hukuma. Akwai Haruna Ibrahim, darakta na Revenue Operation. Akwai kuma Adnan wanda shine darakta Tax Audit and Investigation, wato darakta kenan na bincike ko mai bin diddigi na kudaden da aka tattara. Akwai Aliyu Ibrahim, shi kuma darakta ne na government business, abin da ya shafi harkokin gwamnati kenan. Akwai kuma Awwal Adamu wanda shine accountant na ita wannan ma'aikata. Akwai kuma guda daga cikin jami'anta Bello Abba Muhammad, kamar yadda na ambata. Christian Aids ke daukar nauyin kawo muku wannan shiri a duk sati bisa tsarawa da bibiyar kungiyar ta Prime Initiative Tax Justice and Governance, karkashin kula ta shi mai girma mai taimakawa gwamna na musamman kan al'amarin da suka shafi consumption tax, wato haraji da kiyasi, Malam Muhammad Abdu presumptive upward. A madadin su gaba daya Sarki Muhammad Kiyawa muka kasance, ni da na jagoranci shirin da ke cewa mu haɗa maku mai zuwa Allah ya so. Fitina kuɗi duk ta jawo kala matanka da 'ya'yanka, ga ƙasar waje duk kun danna, ka je neman hutawa